ونعوذ بالله تعالى من شرور من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم بارك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته barka da saduwa wannan masallaci mai albarka Masjidul Mumtaz dake nan gurgumari a garin Maiduguri yau insha Allah ta'ala muna yammacin talata 16 ga watan Zulhijja shekara ta 1447 wanda yazo daidai da 2 ga watan 6 miladiya ta 2026 majalisun mana karatun littafin iziya na babban malami Aliyu Al-Maliki za mu tashi inda malai ya ce wa anna Allah ta'ala yarahu al-mu'minuna wa yukallimuhum Allah madaukakin sarki na daga cikin abin da ake so musulmi ya sani Allah madaukakin sarki ya mana wani tagomashi Allah madaukakin sarki ya mana wani falala na cewa mu'minai za su ga Allah madaukakin sarki a ranar kiyama kuma Allah zai yi musu magana wannan na daga cikin abubuwa da za su faru a filin kiyama a duniya Allah ya tsara babu wanda zai ga Allah amma akwai ruwaya da ta inganta cikin sunan Abi Dawud da Jami'ut Tirmidhi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah madaukakin sarki a mafarki da idan zuciyarsa ba da idan kansa ba kamar da yake cewa na ga Allah maɗaukin sarki ya ɗauki hannunsa mai albarka ya ɗaura a kan ƙirjina ya ce sai da na ji sanyin hannun ubangijina a cikin jikin ƙirjina ya ce wannan a nan ne ma ya ce na ji ubangiji yana tambayan mala'iku cewa ku gaya min abin da ya fi komai lada a abin da mutum zai yi mala'iku wannan ya faɗa abin da yake so wannan ya faɗa abin da yake so wannan ya faɗa abin da yake so Allah madaukin sarki ya ce abin da yafi komai lada yafi komai falala shine mutum ya dafa abinci ya ciyar da bayin Allah wannan ka dafa fi sabilillahi ka kawo bayin Allah su ci su sha su yi godiya ma Allah yafi komai lada to a duniya da idan kai shi yasa Aisha take cewa dukkan wanda ya gaya maka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah a daren Isra'i da Mi'raji yace faqad tara ala Allah firya to ya kirkiro ƙarya ya jingina wa Allah madaukakin sarki amma an tambayi manzon Allah an Aisha da kanshi take cewa da aka tambayi manzon Allah shin hal ra'aita rabbak kaga ubangiji yace nurun anna arahu yace akwai haske da ya sha makance tsakanina da ubangiji na ban samu na gan shi ba shine wannan hasken da manzo Allah yake cewa akwai wani haske da ya zama shamaki tsakanin Allah da bayinsa da Allah madaukin sarki zai yaye wannan hasken a zatin ubangiji ya kalle ka da idan zatin sa kai tsaye babu wannan hasken manzo Allah ya ce duk abin da Allah ya kalle shi sai ya konewa daya to akwai abin da za a ce Allah bai gani shi ne babu da haka kina a take zamu kama da wuta duk mu kone to ranar tashin kiyama ita a kiyama abin da zai sa bawa ya iya ganin Allah bai kone ba kamar yadda Allah ya faɗa mana wujuhun yawma idhin nazira ila rabbiha nazira wasu fuskoki za su yi haske za su na yalki suna walƙiya Allah ya ce saboda za su samu daman ganin ubangiji to sai ubangiji ya sa wannan hasken da Allah zai kaddara ya fara a fuskokinmu Allah ka sa duk muna ciki sai ya zamanto wannan hasken sai ya zama shine zai kaman zama daidai da karfin hasken da yake tahowa daga fuskar zatin Allah sai zama na zatin Allah ba zai kona ka ba amma in ba a je kiyama ka samu wannan hasken ba baka isa ba shi yasa Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ya je ganawa da Allah sai ya ce rabbi arini anzuru ilaik yace ya Allah ka bani dama ina so in ganka qala sai Allah yace lan al-abadiyya har abada ba za ka ganni ba lan tarani a dai duniyan nan ba za ka ganni ba walakin amma ga misali unzur lil jabal ka kalli wannan dutsen
fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, in har ya tabbata a wajensa inda yake zai ka ganni. falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa, lokacin da ubangiji ya kwaranye ma dutsen annabi Musa, dutse ya koma toka, annabi Musa ya faɗi sumamme. da ya farfado sai ya ce Allah na tuba zuwa gare ka, ba zai yi mutum ya kalle ka a duniya ba. Banu Isra'il lokacin da suka nemi ƙure annabi Musa cewa ka ce mana kana magana da Allah, ina magana da Allah, suka ce to muna so mu ji zancen Allah, mu ma Allah ya yi magana mu ji kamar yadda kake cewa Allah ka yana magana kana ji, muna so mu ji. Annan Musa ya ɗauki banu Isra'il aka tafi ganawa da Allah. Wani abu yana ƙara ta ce. Annan Musa ya tafi ɗebi Ubangiji ya tafi ganawa da shi. Suka yi magana fa da Allah maɗaukin sarki, banu Isra'il suka ji maganar Allah. Can sai suka ce to ba mu yadda ba har sai mun ga Allah. Shi yasa Allah yake ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ai duk cutarwar da Larabawa za su maka, an yi cutarwa sama da cutarwar wadda aka Annabi Musa ta fita ka. Dan su bani Isra'il cewa suka yi ma muna so mu ga Allah ne kiri da kiri, yayi magana mu ji. Gashi fa Allah yayi magana sun ji, sun tabbatar da wannan maganar ba magana da Adam bane, maganar Allah ne, amma suka ce a'a mu muna so Allah narallaha jaharatan fa akadatum sa'iqatu, suka ce a'a mu fa muna so mu ga Allah ne fa kire mun yadda wannan muryan ba muryan mutum, muryan Allah ne, to amma shi Allah muke so mu gani. Wayar da farko cewa suka ji maganar Allah ya wadatar, sun ji kuma sai suna so su ga Allah. Allah ya ce a take da tsawa ta dauke su. Da haka muminai za su ga Allah madaukin sarki na tashin kiyama, kamar da manzo Allah ya faɗa a hadisi, kamar yadda ka san hasken wata daren 13, 14, 15, ko kuma lokacin da za ka ga rana 12 rana babu gajimare, babu hadiri, babu hazo, za ka ga rana tangaran, to haka muminai za su ga Allah madaukakin sarki a buɗe a fili, babu wani abin da zai sha makance musu ubangijinsu. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da haka cikin Qur'ani, kamar da Allah yake cewa man khashiyar rahmana bil ghaibi wa ja'a bi qalbin munib. Allah ya ce dukkan mutumin da ya ji tsoron Allah madaukakin sarki a fake, a ɓoye, lokacin da babu kowa da kai sai Allahnka, ka ji tsoron Allah kuma ka ji wa Allah da zuciya mai komawa ga Allah. Wannan shine imanin da yake tabbatar da mutum mai cikakken imani ne. Lokacin da babu idan kowa, amma kasancewa idan Allah yana kalla, la takfa alaihi khafiya, babu abin da ke buyan mu Allah. Kuma duk inda ka shiga, inda za ka shiga cikin kuratandu, Ubangiji yana ma kallo dare da mutumin da yake cikin fetal ɗin Sahara ne. Babu wani mutumin da ya fi kusa da ganin Allah akan wani wadda yake cikin wani waje, babu. Shi Ubangiji yana kallon bayansa duka abai ɗaya ne. Da haka Allah maɗaukin sarki yana retin imanin mutum ne a lokacin mutumin da ya ɓuya, babu mai kallonsa amma tsoron Allahnsa sai hana shi sabon Allah. Allah ya sa muna ganewa. To yasa Allah yake cewa dukkan wanda ya ji tsoron Allah a fake, a ɓoye, kuma ya ji wa Allah da zuciya mai yawan mai da lamuranta, mai yawan komawa ga Allah, sai Allah ya ce a kiyama za a ce musu udkhuluha bi salam, ganan gidan aljanna ku shige ta, zalika yawmul khulud. Allah ya ce yau ita ce ranar dawwama a cikin gidan aljanna. Shi yasa fa a wani wajen Allah ya ce waliman khafa maqama rabbih jannatan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, cikin suratul rahman. Allah ya ce dukkan wadda ya ji tsoron tsayuwa a gaban ubangijinsa, ya samu daman da zai yi sabo, amma tsoron tsayuwa a gaban ubangijinsa ya hana shi yin wannan sabon. Allah ya ce to shi idan aka je kiyama ba aljanna ɗaya za a bashi ba, aljannan ma biyu za mu bashi, aljannan aikinsa da kuma aljannan ƙin saba wa Allah a lokacin da ya faku daga shi sai Allah. An gane? Lahum, Allah ya ce wa'annan mutanen da suka ji tsoron Allah a ɓoye,
Allah ya ce suna da ma yasha'un duk abin da suka ga dama a kiyama fa a cikin aljanna babu wani abin da za a ce wai in ka nema ba za ka samu ba in ka ga ana maganin a aljanna ka nemi dandiri baka samu ba ko ka nemi farfisu baka samu ba ko ka nemi naman tsuntsaye ƙanana 'yan shila baka samu ba in ka ji an ce babu mafarki kake yi ka tashi a aljanna babu lahum ma yasha'una fiha Allah ya ce duk abin da Adam yake so a gidan aljanna Allah ya ce akwai za a ba shi kuma shi abin gidan aljanna mu gane ba irin a harkar neman duniya bane idan yanzu ina bukatun abu sai in ce malam dadi kawo min kaza malam Ahmad kawo min kaza shi a gidan aljanna ba sai ka furta kana so ba daga a ranka zuciyarka ta raya ma cewa kana son abu kaza kawai ranka kaji kawai kana son abu kaza kana kwaɗayinsa kawai za ka ga abin ne a gabanka shi abin kawai za ka shi ne a gabanka ka ci iya cinka ka ci iya cinka ci iya cinka idan ka ci kai nak kuma kana da bukatar ka ƙara ci kawai za ka yi gyatsa ne duk wanda ka ci ya sauka daga ka yi gyatsa ya sauka kuma ba maganan ka ce cikina ya cika barin jeban ɗaki rage yawan abin da na ci babu a aljanna manzo Allah ya ce ba a fitsari ba a bayan gari ba a majina ba a kaki ba a hawaye duk wani abu mai suna kazanta a aljanna babu idan ka ci idan akwai bukatan ka fitar da waste kawai za ka yi zufa ne wannan zufar da za ta tsatsafo maka a goshi kaɗan shi ne fa kayi fitsari kayi bayan gari ƙanshinta kuma ƙanshin almiski ne sai kuma ka fara sabon lodi cinka ba irin cin mutumin duniya ba ne cinka irin cin mutumin lahira ne Allah ya samu gani idan yanzu ka ji lahira ka ci kwatan kaza ka ji ka ƙoshi ai da sake ya kamata a sake lale na zira'i 60 kwarai da gaske za a ɗaga mutum tsayin shi sai ya kai tsawon zira'i 60 manzo Allah ya ce za ku shiga aljanna tsawon a tsirin tsayin babanku annabi Adam 60 zira'an pole waya guda biyu ɗaya akan ɗaya za ka ci ba misali a matsa kake ne ba laifin kawai ya wasali Allah ya kai mu aljanna kawai da haka za ka ci kawai malam babu wani abu wani lokaci idan ka tsaya ka kalli irin ni'imar da Allah ya tanadar wa mumini a aljanna wannan kadai zai nuna maka cewa babu abin da muke shi a duniya sai wahala kawai da ita aljanna tana da wani bariya ne guda daya tana da matsala ne guda daya ita fa aljanna ba shiga sai an mutu dan adam ko ba ya san mutuwa kawai shine matsalar in yanzu a ce a hakan mu ne kawai za a ce mu dauki hanya mu je mu shiga aljanna ai ko yanzu a tafi haka ne malam Usman amma kalubalen guda ɗaya ne in aka ce ba za a shiga aljannan ba sai an mutu shi kuma adam yana kin mutuwa to sai ya ji aljannan ta dan sarin yin masa kaɗan to shi Allah ya ce lahum ma yasha'un duk abin da suke so Allah ya ce za su samu wa fiha a cikin aljanna waladaina mazid Allah ya ce kuma muna da wani ƙarin ma da zamu ba su bayan kayan gidan aljanna akwai hadisi Suhaib yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan ayar waya cikin sahih Muslim manzon Allah sai ya ce kun san menene ƙarin da Allah ya ce bayan an ba ku ababai a aljanna kuma akwai wani abu na ƙari manzon Allah ya ce annazu ila wajhillahil karim shine kallon fuskar Allah madaukakin sarki shine da Allah ya ce za a ba ku komai akwai abin da za a ƙara muku bayan ababen aljanna shine za ku samu daman ganin zatin Allah ganin fuskar Allah a aljanna tafi aljanna daɗi na biyu Allah madaukakin sarki zai tara mu ya ce ku hole ku shakata babu wani abu na fushi da zai ƙara zuwa daga wajena zuwa gare ku kenan ba zan sake fushi da ku ba har abada kaga wannan kalmar na Allah ba zai ƙara fushi da mu ba yi sai ya fi aljannar daɗi ganin Allah ma ya fi aljannar daɗi ya rab Allah ka kai mu Allah masarki sake cewa wujuhun yawma idhin nadira a kiyama akwai fiskokin da za su yi haske Allah ka sa namu ne al'asulu mu riƙe a aljanna idan ka ji lahira fuskoki kala biyu ne a farfajiyar lahira akwai fararen fuskoki
akwai bakakin fiskoki shi yasa Allah ya ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh fa ammal ladhina aswaddat wujuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqu adhab ma kuntum takfurun wa ammal ladhina abyaddat wujuh fa fi rahmatillahi wa fiha khalidun a kiyama fuska kala biyu ne kuma karka ce ka dan Najeriya ka je ka dama kai baki ne ba irin wannan bakin ake magana ba fa ana maganan baki ne mai sunan baki in ka je ka kai dan Afirka yanzu dan Najeriya baki in ka kai sa'a ka tashi a mumini fiskar ka sai ta fi fiskan balaraban Madina haske zaka dawo farar fata ne balarabe fari sol zaka dawo kuma kai din ne idan yanzu aka samu arnan Amurka ya mutu bai bi Allah ba to zai tashi ne a kiyama ko mun faran fuskar shi zata kuma baƙaƙirin ne ta fita kama duhu haka Allah zai raba da haka masu tafiya aljanna fuskar su zata yi haske masu tafiya a wuta fuskar su zata yi duhu to shi sa Allah ya ce akwai fiskokin da za su yi haske abin da yasa za su yi haske sai Allah ya ce ila rabbiha nazira saboda za su kalli ubangijinsu ne Imam Shafi'i yake cewa da Allah madaukin sarki ke cewa kafirai wadda suka ƙi bautawa Allah suka ƙi bin Allah an rabbihim yawma idhil mahjubun za a katange su a hana su ganin ubangijinsu yace to in dai kafiri an katange shi an hana shi ganin ubangijinsa an katange shi to kenan wadda ba kafirin ba shi kuma za a ba shi dama kenan ya ga Allah ne shi yasa aka ce an katange kafirai daga ganin Allah to mu'mine fa kenan ba a katange su ba to amma mu'tazilawa da wani bangaren shi'a su suna ganin cewa ai mutum ba zai ga Allah madaukakin sarki a kiyama ba dan saboda idan ka ce mutum zai ga Allah madaukakin sarki a kiyama ai kaman kawo Allah madaukakin sarki sifa ne kuma sifan ma ka mata makani kuma ka mata gangan jiki ka kwatanta Allah da bayi ba haka bane ba wanda yake kwatanta Allah ba laysa kamithlihi shay'un huwa as-sami'ul basir manzo Allah yake cewa ma minkum min ahadin babu wani mutum ɗaya a cikin ku face illa sayukallimuhu rabbuhu face ubangiji sai yayi magana da shi a kiyama laysa bainahu wa bainahu tarjuman tsakanin shi da Allah babu tafinta a kiyama kowa zai yi magana da Allah kai da Allah za ku yi magana tsakanin da Allah babu mai fassara maka Allah zai faɗa zaka ji zaka faɗa Allah zai ji babu wani wanda zai ke fassara maka mai Allah ya ce dan baka ji yaran Allah ba babu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar kiyama idan aka je Allah madaukin sarki zai kira kowane bawa zai sa shi a wani dan shinge tsakanin Allah da bawan Allah zai kewaye tsakaninka kai da shi daga kai sai Allah cikin wannan shingen ba wanda yake kallon me kuke faɗi me kuke yi ba wanda yake ji me kuɗi faɗi kai da Allah Allah mai sarki zai maka tambayoyi yace ka tuna bawa na rana kaza karfe kaza a waje kaza kai kaza ka tunawa rana kaza karfe kaza a waje kaza ka aikata kaza ka tuna bawa zai ce kwarai ya Allah na aikata kwarai ya Allah nayi wallahi Allah na aikata manzo Allah ya ce hatta iza zanna annahu qad halaka har sai bawa ya riga ya gama yanke tsammanin cewa ya halaka saboda ababan da Allah ya dinga jero masa amma sai Allah ya ce to qad satartuka fid dunya a gidan duniya da kai ba wanda ya san kai daga ni sai kai na rufa ma asiri ba wanda ya sani to yau ma jikana yafe maka ka tafi aljanna Allah sarki sai ce ka tafi aljanna shi ne ka tafi aljanna amma wa'annan tambayoyin shi yasa manzo Allah ya ce man nuqishal hisab udhiba dukkan wanda Allah madaukin sarki ya sa a masa binciken keke da keke a lahira ko ba a sa shi a wuta ba iya wannan binciken da aka mishi ya ishe shi azaba kai ba mala'ika ba a ce Allah madaukakin sarki ne ya sa ka gaba yake ma tambayoyi kuma duk laifukan ka aikata ai ko ba a ce maka jikauta ba iya tashin hankalin da zaka shiga ai ka san ka sha wahala Allah ka tsare mu je gaba ta gaba malam sai ya ce wa an ya taqida kuma ana so ka sa a ranka ka kudure
kai kudirin zuci cewa anna khairal quruni sahabatu, cewa mafi alkhairin karni, kenan karni shine shekara 90, wasu suka ce shekara 100, mafi alkhairin jama'a tawaga a duk tarihin duniya as-sahabatu, to sabon manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. thumma alladhina yalunahum, in ka cire sahabbai, mafi alkhairin jama'a a tarihin duniya gaba daya to tabi'ai ne, kenan wanda suka ga annabi. shi yasa wani tabi'i in ya ga Anas sai ya riƙe hannun Anas, sai Anas yake cewa wai me yasa kai gani sai ka ringa riƙe hanna ne? Sai ya ce ni a rayuwata na gode wa Allah da Ubangiji ya bani daman taba hannun wanda ya taba hannun annabi. Anas kaga a gidan annabi ya girma, shekara 9 na gidan annabi, da haka Anas ya taba hannun annabi dan ya gaisa da annabi, shi kuma yanzu ya taba hannun Anas, kaga ya taba hannun wanda ya taba hannun annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan annabi ya gaisa da kai, in ka zo cikin mu za mu gani, ba sai ka ce wani mun gaisa da annabi fa, ƙanshin jikin manzon Allah daban ne da kowane ƙanshi, ba ƙanshin turare ba ne, ƙanshin jikin shi ya fi ƙanshin turare ƙanshi. Kuma idan annabi sallallahu alaihi wasallam gaisa, za ka wuni ka yi alwala, ka yi wanka, ka wuni kana ƙanshin jikin annabi. In ya taɓa gashinka, haka gashin zai wuni yana ƙanshin hannun annabi. Wani sahabi ya yi wani abu sai ya burge annabi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya shafa kan shi ya masa albarka, yace tunda annabi ya shafa kan nan wallahi ba zan aske shi ba, da shi zan mutu. Aka ce me yasa? yace gashin da annabi ya taba zan aske, in na aske wanda zai fito nake da tabbata annabi zai ƙara tabawa. Kuma sahabbai suna da wani yaqini a ransu cewa duk abin da annabi ya taba, in Allah ya dauki jahannama ba za ta ci shi ba, in dai mutum musulmi ne sosai ma kuwa. To kaga sahabin ya ce har ya girma gashin shi yana ƙanshin hannun annabi. Ummu Salama tun annabi na raye, matar shi ce, kaga matar manzo Allah ce Ummu Salama, ta samu gashi ɗaya rak na kan annabi, gashi siyi ɗaya, ta ce na ajiye shi a ɗaki na, idan aka kawo mutum bayar da lafiya a hannu, an ɗauko shi a hannu ranga-ranga, ta ce wallahi in ana zuwa da shi gida, daga na buɗe ma'ajiyin gashin, na samu baho na sa gashin na cire, na sai ce kuma wanka da shi ku ba shi ya sha. Ta ce ana ba shi yana sha, ana masa wanka, zai miƙe waran da kafa shi zai koma gida sallallahu alaihi. To wanda suke mafi alkhairi a al'ummar gaba ɗaya, a duk in ma ka cire annabawa, al'umma mafi alkhairi shine sahabban annabi. Bayan nan sai wanda kuma suka ga sahabbai, malai ce thummal ladina yalunhum, sai mafi alkhairi mataki na uku shine wanda suka ga sahabbai, kenan tabi'in. Na farko sahabbai, na biyu tabi'ai, na uku atba'ut tabi'in, wa'annan kuma sun fi kowa alkhairi. Malai ce anna afdalahum Abu Bakrin, a cikin sahabban manzon Allah wanda yafi kowa falala shine sayyidina Abubakar Siddiq, saboda babu wanda ya tsaya jininsa da fatarsa da dukiyarsa da rayuwarsa ya ba manzon Allah kayan sayyidina Abubakar Siddiq. Abokin annabi ne tun suna ƙanana, manzon Allah ya ba shi shekara 2 a haife, annabi ya gime shi. Lokacin da aka ba manzon Allah annabta, annabi na shekara 40, shi ma shekara 38, annabi ya girme shi. Amma tare suka tashi, tare suka yi komai. Da manzon Allah ya zo da annabta, abokanan annabi duk suka kaurace wa manzon Allah, shi ya tsaya da annabi sallallahu alaihi wasallam har aka cimma nasara. Manzon Allah da kanshi yake cewa dukkan wani mutumi da ya taimake ni ko ya taimaki addinin nan wajen propagating ɗinsa, manzon Allah ya ce da aka samu futuhat, musulunci ya biya shi bashin sabban da Abubakar, shi Allah ne kawai zai biya shi. Shine fa mutumin da yace law kuntu muttakhidan khalilan lattakhadhu Abubakarin khalila, mazala ce da a ce zai yi riki yana matsayin badadai da Abubakar Siddiq zai, walakin kullatul islam, mazala ce sai dai ukuwatul islam, ba zai riki badadai ba, sai dai kawai in uwantaka na musulunci ba zai yi ba, saboda wani mataki ne da Allah sarki ya riga ya katange shi.
duk wani abu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai fiskanta Abubakar ne mutumin da yake fara tsaya mishi a garin Makka lokacin da ubangidan Bilal ke azabtar da shi yana cire masa kaya ya bar shi daga shi sai dan bante tsakar rana bayan dutse ya ɗauki zafi iya zafi ya zo ya kifa shi a kai ya juya shi ta baya ya kifa shi ta gaba ga duka ana bin shi da shi idan jikin shi ya tsatsage kuma a watsa masa ruwa ga ciwo ga kasha zafin kan dutse ga an fasa ma jiki ga an watsa ma ruwa to ciwo haka normal ma an zuba ma ruwa ya yake ballantana ciwon duka gashi akan dutse falalin dutse aka daura ka ce ka kafirce sai ce ahad Allah ɗaya ne ban yadda lata uzza manata alloli bane manzo Allah ya ce Abubakar Siddiq ka sa dukiyarka duk abin da ubangidan Bilal zai nema ka siye Bilal ka inda shi ya ce ya manzo Allah an gama ya sa ubangidan Bilal ya ce nawa zaka siye Bilal ya ce na ma huta dama ya ishe ni ya ji ya shiga wannan addinin naku ba na san shi ba na kaunarsa ya shiga addinin kun nan ya ce ka ƙure tsadarka duk abin da ka faɗa zan siye shi ubangidan Bilal ya ƙure tsadarsa Abubakar ya biya ya siye Bilal a take a wajen yanta shi bai zo ya mar aiki ba magana ya mar noma ba magana ya masa ko ba a ya yanta shi ne dan Allah lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutanen garin Makka suka kintsa suka tsara suka yi plan cewa za su kashe manzon Allah za su kashe annabi wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuru Allahu khairul makirin sun gama plan da za su kashe annabi Allah sai ke wahayi ga manzo Allah cewa gafa abin da aka shirya darun nadwa kashe kaza a yi manzo Allah ubangiji ya masa izini yayi hijira ya bar garin Makka ya kuma garin Madina dama mutane mai da su har su uku akan annabi ya kuma garin su ba shi kariya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abubakar Siddiq da rana Aisha tace naga annabi ya zo gidanmu tsakar rana lokacin da manzo Allah bai saba zuwa gidanmu ba annabi yana zuwa gidanmu dama galibi da safe ko da daddare ne amma rana tsaka naga annabi ya zo gidanmu na gane cewa ba lafiya ba manzo Allah sallallahu cewa sai ya sa Abubakar Siddiq Abubakar yana ganin shi yace amma ya Rasulullahi ba lafiya ba ko yace ubangiji na ya min izinin hijira dan ga abin da aka tsara za a kashe ni sai ce shin ba damuwa in raka ka manzo Allah ya ce ba komai ka raka ni a lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam ba yi da abin hawa Abubakar Siddiq yana da raƙumansa guda biyu sai ya ɗauki ɗaya wadda ta fi kyau ta fi lafiya farar sai ba wa annabi sai ɗauki raƙuma ɗaya ya hau ƙaramar sai manzo Allah ya ce to maganar kuɗin raƙuma sai ya ce Abubakar ya ce a'a manzo Allah mu dai mu tafi kawai Abubakar Siddiq fa a take a wannan tsakar ranan ya san yadda za a shirya plan ɗin ya tafiya za ta kasance ya kira wani bawansa ya ce masa ina so za mu yi tafiya da annabi sallallahu alaihi wasallam za mu je kowan garu saur anan za mu je mu zauna za ka daga kai mana abinci da safe da asbahi kamun alfijir da keto larabawa su tashi ka kai mana abinci da daddare bayan isha kai mana abinci ya kira kuma wani mai kiwon tumakin shi da awakinsa ya ce idan ya wuce kai mana abinci hanyar da ya bi kuma ka biyo da tumakinka su take hanyar ta yadda ko da ka san sahara za a iya bin kafa sawai ta yadda an biyo sai dai a ga sawun tumakai da awakai ba za a ga sawun mu ba haka suka zauna har tsawon kwana ko kwana hudu a wannan wajen Abubakar ne sponsorin tafiyar gaba daya ya bar matan shi ya bar yaransa Asma yar nana Aisha sake sai zunni tsakain ma abuciyar damara biyu da ta shirya musu kaya ta dora musu akan raƙuman sai zama babu igiyar linzamin da za a rike wuyan raƙuman da shi tana da damararta mutanen da suna sanar kan bel ai zan yadi haka sai ta yaga gida biyu ta ɗaya a wuyar raƙumin annabi ɗaya a wuyar raƙumin Abubakar Siddiq da haka har aka je garin Madina duk wani sofa da shi aka yi lokacin da ya je garin Madina shi da Bilal sai ya zama garin bayan nan Bilal ya biyo su sai zama garin Madina da ɗabi'a kowaye kai in dai ka je ka garin sai ka ji a jikinka cewa nan Madina ce
wasu rashin lafiya suke, har yanzu malamai suka ce da manzo Allah ya ce duk munafiki zo garin Madina sai ta kore shi har yau haka ne. Kai ba munafiki ba musulmi lafiya lau ma an ka je sai jikinka ya gaya maka cewa nan fa Madina ce, wani zai yi jinya, wani zai yi zazzabi, ɗan jikin shi weak, haka ne sai dai ka gane cewa fa nan ɗin Madina ce. Suka fara jinya har suke baitin waƙi yana cikin Muwatta Malik cewa ina ma a ce wata rana za mu ga abin itacuwan da muke gani na abin nan grass, lemon grass da ake shayi da shin nan a garin Makka, ina ma a ce wata ran za mu gan shi, da kuma itacin iskiri ina ma a ce wata ran za mu gan shi. Da haka wannan yana maka suka yi ta jinya shi da Bilal, suka yi ta jinya, annabi zai zo ya duba su, amma wannan bai sa sun ce bari mu hakura mu koma garin Makka ba. To isa ma yace anna afdalahum Abubakar, mafi farla a shi shine Abubakar Siddiq, kuma ya dauki S sai ba wa annabi. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi auren Nana Aisha radiyallahu anha, shekarar ta 7, Abubakar Siddiq sai ya ce ya Rasulullahi ka ce kana so in baka Aisha ka aura, shin kana ga za ka iya zama aure ta ba ta yi karama bai ce a'a, ya ce inda za ka yi auren zama aure ta manzo Allah babu komai, na amince duk abin da kake so shi za a yi. Ya ce to ba matsala, bayar suna na Khadija kenan kafin a yi auren na Sauda, ko bayan auren na Sauda. Hakan na Khadija, hakan nan na Aisha aka daura auren, tana da shekara 7, tana da shekara 9, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baban magana, baban ya Ummu Ruman magana, Aisha ta da kuma gidan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, abokinsa, amininsa, sirikinsa. Mali ya ce thumma Umar, mafi falala a wannan al'ummar bayan Abubakar sai sayyidina Umar, summa Usman sai sayyidina Uthman, summa Ali sai Aliyu, wa yajibu al-kaffu an dhikrihim illa bi khairin. Kuma sahabban annabi gaba daya, in dai kai musulmin kwarai ne, musulmin kirki ne, kai ba dan tasha haihuwar bakin kaya bane, ya kamata ka yi shiru kan duk abin da ya faru tsakaninsu, babu ruwanka. Imam Ahmad ibn Hanbal idan aka tambaye shi wai me za ka iya faɗa ne game da abubuwan da suka faru tsakanin Abubakar da Umar da Usman da Ali, ɗan saɓani, sai ce ba abin da zan ce sai dai abin da Allah ya faɗa, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun. Sai ya ce to ni dai wayannan al'ummar ban gansu ba, ni Imam Ahmad ce ban ga Abubakar ba, ban ga Umar ba, ban ga Usman ba, ban ga Ali ba wanda na gani a cikin su. Wata al'umma ce da ta riga ta shuɗe ma, abin da suka aikata suna can a wajen Allah suna moran shi, ku yanzu ku aikata abin da ya dace ku aikata mana. Allah ya ce kuma, sai ya ce kuma wala tusalna amma kawai aman, alahira Allah ba zai tambaye ku me sahabbai suka yi ba, zaka me ne tambayin me zan faɗa akan abin da ya faru tsakanin su, in ka ji ka yi me. Sai ce kuma wannan wata al'umma ce da sun fi kusa da juna akan kai yanzu da za ka yi magana a kansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam arwayar Imran yake cewa khairu ummati qarni, annabi ce mafi alkhairi cikin al'ummata shine wadda na rayu da su, thumma alladhina yalunhum thumma alladhina yalunhum, manzala ce sun da suka biyo bayan su sai da suka biyo bayan su. Da an samu ittifaƙin malamai cewa in ka cire annabawa fa al'umma fi alkhairi mafalla sahabban manzala yana number 1. Annabi ya fi dukan annabawa dukka sun fi sahabban annabi, amma babu sahabbai da a tarihin duniya suka fi sahabban annabi, babu su. Sahabban annabi sun fi sahabban annabi Isa, sun fi sahabban annabi Musa, sun fi sahabban annabi, sun fi duk. Manzala yake cewa fa imanin Abubakar ya fi imanin wa rajulin min ali fir'auna yaktumu imanahu, wanda yace a tabbatar rajul an yaqura rabbi Allah din nan manzo Allah yace imanin Abubakar ya fi nashi, saboda Abubakar alana imanuhu, ya bayyana imanin sa, wancan kuma ya boye imanin sa. A wata riwaya manzo Allah yace inda za a dauki imanin sa na Abubakar Siddiq a daura akan skeli gefe daya, a tara imanin al'ummar manzon Allah gaba daya gefen skeli da imanin Abubakar sai ya rinja imanin mu gaba daya. In ana magana imanin Abubakar kai baka da imani, ba mu da imani duka.
an gane daka ana so ya zama mutum ya sa a ran shi cewa al'umma mafi alkhairi su ne wannan tawagar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu da su kuma amma mu gane a cikin sahabban martaba ne in ka ɗauke su jumlatan dukkansu su ne mafi alkhairi to amma a cikinsu kuma akwai wadda sun fi wani kada da ce tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'din cikin annaba akwai da sun fi to haka cikin sahabban ma akwai da sun fi wasu number one set mafi alkhairi su ne Abubakar Umar Usman Ali set 1 kaga a cikin ashirku shine bil janna an cire mutum 4 sauran mutum 6 ba to yanzu set 2 wanda suka fi kowa falala shine wannan mutum da suka rage Talha da suka rage shine set 2 sannan set 3 sune da suka ji yakin Badar sune set 3 sannan set 4 sune wanda suka yi mubaya'a a karkashin itaciya da Allah ya ce yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim sannan bayan nan sai sauran muhajirun su zo sai sauran ansar su zo wannan su ne set ɗin sahabbai set 6 Allah ya tabbatar da cewa la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal ba za su taba daidaituwa ba wanda suka ciyar da dukiyarsu kafin a yi fatu makka kuma suka yi yaƙi kafin a yi fatu makka Allah ya ce imaninsu ba zai zama daidai da wadda ulaika azamu darajatin Allah ya ce sun fi ƙarfin daraja sun fi daraja mai girma a wajen Allah akan wanda anfaqu min ba'd wa qatalu akan wadda bayan an yi fatu makka suka yi yaƙi kuma suka yi ciyarwa Allah ya ce to wadda suka yi kafin fatu makka sun fi wa'annan falala amma sai Allah ya ce wa kullan wa'adallahu al-husna dukkan su guda biyun Allah ya ce na mustanadin gidan aljanna Allah ya ce ya ba su aljanna wani kuma yana ce musu arna to maganar shi ce za a dauka kuma maganar Allah ce za a dauka oho mu dai ta Allah muka sani wallahu bima ta'maluna khabir Allah madaukin sarki mai ba ku labari ne kan duk ababen da kuke aikatawa abin da musulunci ya karantar da mu shine mu da zamu zo a bayan sahabbai babu ruwanmu da faɗan da suka yi al'umma ce ai suna da daidai suna da kuskure dan su samu saɓani sun fika kusa da junansu kai dan bana bakwai yaushe ma ka zo karni na 21 shi yasa Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihim wanda suka zo a bayan sahabbai na kirkin yaquluna rabbana zaka suna cewa ya ubangijinmu aghfir lana Allah ka gafarta mana wali kwan ladina sabaquna bil iman Allah da kuma ƴan uwanmu da suka rigaye mu da imani sahabbai ke fa wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu sai Allah kada ka sanya wani kiyayya na sahabban annabi cikin zuciyarmu rabbana innaka raufur rahim Allah kai mai jin kai ne kuma kai mai tausayin bayi ne Allah ne fa ce ka dinga nema wa sahabbai gafaran Allah ka musu addu'a kyakkyawa shine kaiwa ka ta albarka amma lokacin da mutum ya zo yana zagin sahabbai to sai ka auna ko shi din in an kai shi lokacin sahabbai filin badar kadai ya je ya kalli aka yakin badar wallahi billahi wani sai kashi a wando mutum 313 siyaki mutum 1200 raƙumai ƙwaya 7 da dawakai raƙumai duk ƙwaya 7 su wayancan su zo da raƙumai ɗaruruwa amma haka mutanen suka tsaya suka jajirce aka yi wannan fafatawar kai ka tsaya kallo kadai sai kai fitsari a wando kai fashin goyen gari a wando saboda abin zai ringa baka tsoro akan a waje ma amma su haka suka ba da rayuwarsu da jininsu da dukiyarsu dan addinin ya zo ma kai ka bauta Allah ba wanda zai zage ka an gani Aisha radiyallahu anha take cewa umirtum bi istighfari li ashabi Muhammadin tace an umarce ku fa da yin da nema wa sahabban manzon Allah ne fa gafarar zunubansu fa sababtumuhum amma abin mamaki sai kuka kuma gefe kuna zagin sahabbai samitu nabiyyakum yaqul Aisha tace da kunni na ji annabi na cewa la tadhhabu hadhihi al-umma wannan al'umma tawa ba za ta kare ba inji annabi hatta yal'anu akhiruha awwaluha har sai yan baya yan karshe sun zagi yan farko ba shine zagin da ake sahabbai ba ko
sai yan baya sun zagi na farko manzo Allah ya ce in kaga haka ya faru to kiyama ta kusa tashi shi ga gani yanzu a ce Allah ya tsine Abubakar, Allah ya tsine Umar, Allah ya tsine Usman. Aka ce sanamai Quraysh, gumakan Quraysh ana nufin Abubakar da Umar ne. In ka ji an ce zaniya mazinaciya Aisha suke nufi, matar manzon Allah sallallahu an tambaye shi wa ka fi so a duniya ya ce Aisha, cikin maza ya ce babanta. Wani malami mai hikima yake cewa duk mutumin da zai zagi matar annabi ka kula shi in ka zagi tashi matar zai tada hankalinsa, to shi a ganinsa fa kenan matar shi tafi matar annabi ko shi yana ƙoƙarin tsare kar a zagi matar shi amma shi na zagin matar annabi, ba hankali a ciki. shi yasa Shaukani yake cewa dukkan mutumin kirki mai hankali yana ƙoƙarin nema sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gafara ne, ko da an samu lokaci tsakaninsa an samu saɓani, shedan ya gifta, ba su ɗaukan abin yayi nisa, a take za su warware su wa juna uzuri su yafuwa ma juna dan addini ya ci gaba. Annabi da kanshi yake cewa la tu'zuni fi ashabi, misali ce kada ku cutar da ni ya ku yan baya, kada ku cutar da ni shin al'amarin sahabbaina, fa wallazi nafsi biyadihi, annabi ce na rantse da wadda rayuwata take hannunsa, law anfaqa ahadukum mithla uhudin zahaba, inda a ce ɗayan ku zai ciyar da gwargwadon dutsen hudu na zinari, ma balaga muddu ahaduhum wala nasifa. manzo Allah ya ce in sahabi zai dauki hatsi ya ciyar da cikin tafin hannu biyu haka, annabi ce ladan sahabi ya fi naka, kai rabi ma sahabi ya fi naka, na sahabi ya fi naka. In zaka ciyar daga gwal ka bada sadakan gwal daga nan zuwa post office, sahabi ya dauki dankin hatsi haka ya bada sadaka, na sahabi ya fi ka saboda wahalar da ya sha kai baka sha ba. Wani ba taɓa zagin shi akan addini ba, ba taɓa marin sa akan addini ba. Yanzu ka duba Khalid dan Walid da zai rasu fa, matar shi tace a jikinsa babu ƙarin almila, gwargwadon kan dan yatsa haka rak, jikin shi gaba ɗaya babu gwargwadon kan dan yatsa, da babu ko sara ko suka ko yanka ko harbi da mashi, babu duk jikinsa da kai har kafa, cinyarsa ko inan shi a yanke yake, gwargwadon kan dan yatsa haka, ka auna a jikin shi ka ce haka ba, babu, sai ka samu ko yanka ko sara ko suka ko harbin kibiya ko harbin mashi dai sai ka samu a wajen. Wannan mutumin kuma shine wai kake ganin wani zai zaga, wanda shi wannan ba taɓa ce masa uwarka akan addini ba, ba taɓa zuba maka mari akan addini ba. Wallahi a zamanin za a kuma mutumin da idan za a mare shi mari biyu mai kyau zai ridda, ba zai daji na uku ba. Mari biyu mai kyau, amma fau ya ga irin walƙi star din nan, a ƙara juya shi a ƙara ba shi fau ya ga gaban shi ya duhu, ina shi a buɗa amma ya dina kallo. In aka yi na uku faɗuwa zai yi, to ba zai yi na uku ba lantana ya faɗi. Ba yi musulunci ba ne? Allah ya ce illa man ukriha qalbuhu mutma'innun bil imani, ba matsala ba yi na bari. Amma sahabi fa, ka duba Ammar ibn Yasir, a gaban shi yana daure, aka bude kafan mamarsa aka cika mata mashi a gaban ta mutu. Yasir babansa haka aka daure shi tsoho tukub mai sama da shekara 60, ana dukan shi har ya mutu a gaban da. Haka ya koma har ga Allah. Koyo labarin da muka wada na Bilal, to haka sahabbai suka rayu. Shi sa manzo Allah ya ce sai sha wahala da sun cancanci mu musu addu'a. To sai mu tashi fadlu salati ala nabi ko insha Allah warna ya ce Allah ka samu dace. Fallan salatin